ga kowa yana ta kai dafi a sai fura a sai mun wuce masu yin shirin tsafi a dangwala wa APC ƙuri'a ta mu takace gari mu dangwala wa dan APC su ne cika talasisi a sai fura a sai mun nono kore gudan ga mai naci mu dangwala wa APC gani gashi zai yi adalci a sai fura a sai ba ya nono shiri da mai munafurci a sai fura a sai zaɓi nono na shi na da inganci mu dangwala wa su APC ne masu duka adalci a sai fura a sai Elbashi nono na faɗa mu ɗau wannan a dangwala wa APC gani jam'iyyarsa APC a sai fura a sai nono a sai fura a sai nono dangwala wa APC a sai fura a sai nono sai galiya mu dangwala wa jami'iyyar APC don makai hakan damu yayi daidai to a sai fura a sai nono sai galiya a gida mu ɗau gari shi ɗin dai kuma ɗau mutum da jami'iyya ne daidai ma'ana gali da jami'iyyar APC a sai fura a sai nono sai galiya mu dangwala wa jami'iyyar APC gali don makai hakan damu yayi daidai ina mutum ka tagume yau na dawo da a sai fura a sai nono na kawo zance nake a ɗau gali a bar ɓawo don ko mahassada tuntun sun dawo sun gane na ma'alƙimlar ta daidai waye yake shirin tafiya jan bango a kwanayi a sare kai sai ragowa gaskiya ne a tallafi kwa gali ko yayi karkowa gudu yake mana bi ƙarshen maiko da katagum da ya taimaka komai ya yi can a sai fura a sai nono sai ga